jagoranci wasu musulmai. To muna roƙon Allah duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi Allah ya bashi, duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa Allah ya sa kafin zaben ya rasu, Allah ya sa ya rasu, kowa ya huta gabaki daya. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, duk wanda zaka gyara ƙasar Najeriya ta dalilin shi Allah ka bashi shugabanci. Duk wanda ta dalilin shi ƙasar nan za ta lalace, a ci gaba da yaƙi, ana satar mutane, ana kashe-kashen rayuka, Allah sa kafin zaɓe ya rasu. Wanda bai ce amma ba shi ma Allah ya haɗa da shi. In Peter Obi shi ne alheri Allah ya bashi, in ba shi ne alheri ba Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Ya Allah, tun da ba shi da alheri ba Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Duk wanda ba zai zame mana alheri ba Allah ba wanda zai zame mana alheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati